Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 5. Darasinmu na yau zai bambanta mana wasu kalmomi ne guda biyu. Kalmomin nan su ne hadha da zalika. Me bambancin wa'annan kalmomin? Bambancin shine hadha a turance shike da ma'anar this, da Hausa kuma shine wannan. Ma'ana abin da ke kusa shine zaka yi amfani da hadha a Larabci, a inda kuma zaka yi amfani da this a turanci, ma'ana wannan. Zalika kuma a turanci shine ke da ma'anar that, da Hausa kuma shine wancan. Ma'ana abin da yake dan nesa da kai, idan kana so kai nuni zuwa gare shi, to zaka yi amfani da zalika, that, wato wancan da Hausa kenan. Ga misalan su kamar haka: hadha masjidun, hadha masjidun. This is a mosque. This is a mosque. Wannan masallaci ne. Wannan masallaci ne. Dhalika baytun. Dhalika baytun. That is a house. That is a house. Wancan gida ne. Wancan gida ne. Kaga mun yi amfani da hadha akan abin da yake kusa, muka kuma yi amfani da zalika akan abin da yake nesa. Ga misali na biyu: hadha sukkarun. Hadha sukkarun. This is sugar. This is sugar. Wannan siga ce. Wannan siga ce. Dhalika halibun. Dhalika halibun. That is milk. That is milk. Wancan madara ce. Waccan madara ce. Kun ga har ila yau ma mun yi amfani da hadha akan abin da yake kusa, zalika kuma abin da yake nesa. Ga misali na gaba: hadha mudarrisun. Hadha mudarrisun. This is a teacher. This is a teacher. Wannan malami ne. Wannan malami ne. Dhalika imamun. Dhalika imamun. That is an imam. That is an imam. Wancan liman ne. Wancan liman ne. Kun ga har ila yau ma anan ma mun yi amfani da hadha akan abin da yake kusa, mun yi amfani da zalika akan kuma abin da yake nesa. Dan haka wa'annan kalmomin guda biyu ana ce musu ismul ishara, ma'ana sunan nune. Idan kana so ka nuna abu, to ga yanda zaka yi amfani da hadha akan abin da yake kusa, zalika kuma akan abin da yake nesa. Dan haka kuna bibiyan mu don ku rinka samun ainihin darussa da suka shafi ainihin Larabci da kuma Turanci. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp, ku tuntube mu ta ainihin wannan lamba